wasan da ta kawo canji a cikin wannan lamari gaba da ita ce wasan mu da muka buga da beach. Wannan wasa tun da beach suka zo mana a first round muka buga su anan, da ni da players ina gabaki daya technical crew din dukkan mu mun doka a ran mu cewa in second fixtures din yazo muka je can beach za mu iya pulling wani abu anan. Haka kawai muka samu wannan kuma da muka je beach Allah ya taimake mu, duk da wannan wasan da beach shi ne babban wasan da muka samu kalubale a cikinsa. Gaskiya abin da ya faru a wannan wasa ba abu bane da ya kamata ma duniyar waje su gani a ƙwallon kafa. Amma duk da wannan intimidation din, duk da wannan abubuwan harassment din da aka yi mana, muka yi pulling draw a nan. Wannan wasa ita ce game changer, ita muka rike wannan point din guda ɗaya, ita ce ta canja wasa gabaki ɗaya a cikin wannan season din. Wasan mu na farko in zan tuna ko mutane za su tuna against Gombe United a nan Ranchers B Stadium, ai in kaga turnout din first match na Ranchers kenan a season din, amma in kaga turnout din babu waje da ya rage a cikin stadium, dukka an cika stadium din nan. To tun daga nan yaran nan suka yi believe akan abin da ake gaya musu cewa Ranchers babbar team ce kuma tana da supporters, die hard supporters. To wannan ganin wannan followership din shi yasa duk inda zamu je wasa sai kaga supporters, ko yaya ne sai kaga sun bi mu sun je wannan wasa. Su Ranchers suna da wannan, kuma zamu gode musu sosai da wannan, kuma duk inda suka je ba su zagin players din mu, sai dai encouraging din players din mu. Saboda haka sun taka rawan gani wajen samun wannan promotion, su ma kansu sun taka rawan gani. Shi salo mutane ne suke kirkiro shi to saboda haka kuma shi salo yana tafiya ne da irin ɗan ƙwallon da kake da su. Ɗan ƙwallon da kake da su suke determine irin system ɗin da zaka buga. To ni ƙwallon da ake kai hari a koyaushe, saboda in ka duba ƙwallo, in dai kullum kana kai hari ne kana cin ƙwallaye, to insha Allah koyaushe kai ne gaba. Kana sa opponent ɗinka ya ta defending ne, ya ta tara baya, yana tarewa, kuma yawan tara baya yana kawo mistake. To shi yasa attacking football din yafi. So ni system ɗina na buga 4-3-3 ne, sai dai akwai wani ɗan lauje a cikin naɗi. Yaran mu mafi yawan su matasa ne, kuma wannan shine farkon experience din da suka samu na wannan league. Saboda haka akwai kalubale da yawa. To saboda haka abin da muke amfani da shi mostly shine psychologically muna kokari ne mu yi encouraging musu, mu nuna musu cewa yana iya yiwa. Su ma wanda suke buga da su din suna a haka suka yi suna, haka suka fara. It's about encouragement. Ko yaushe ko da sun yi kure, ba mu nuna musu kure suka yi, sai dai mu nuna musu abin da za su yi don su miƙe su yi fighting.